Lafiya uwar jiki. Ya kai dan uwana, ka sani cewa kana da damar yin duk abin da ka ga dama. Ko dai wannan abu ya zama mai kyau ne ko kuma akasin haka. Zaɓi dai yana gare ka. Amma ka sani, wannan damar za ta samu ne kaɗai idan kana da lafiya. Bari in fara da tambayar kaina. Shin na taɓa gode wa Allah bisa lafiyar da ya bani? Ko kuwa ina daga cikin waɗanda ba su tunawa da wannan kyautar har sai ranar da ba su da lafiya? Shin lafiyar nan da Allah ya bani, me nayi da ita a da? Me nake da ita a yanzu kuma me zan yi da ita a nan gaba in na rayu? Shin lafiyar nan da nake da ita ta wace hanya take amfanar da wasu? Shin na fi waɗanda ba su da lafiya ne? Shin Allah ya fi so na ne fiye da su ko kuwa? Na yi imani da cewa in har na yi wa kaina adalci, to zan iya samun amsoshin waɗannan tambayoyi a cikin zuciyata. Wannan dalili ne yasa a yau nake cewa Allah na gode maka a bisa baiwar lafiya da ka yi min. Allah ka ƙare mu da lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci. Allah, dukkan waɗanda ke fama da rashin lafiya a gida ne ko asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Ya ku ƴan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Ni ne ɗan uwanku a gwagwarmayar canji, wato Jamilu Abdulrahman Mr. Writer. Ku huta lafiya. Ku danna like a channel ɗin Raees Studios, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.